Assalamu alaikum, barka da ni jama'a. Muna yi muku barka da zuwa a wannan channel namu na Naftech TV. A yau insha Allah zan yi kokari in yi bayani game da yadda mutum zai checking din result din shi na JAMB. Saboda mutane da yawa suna tambaya result ya hito ya ake dubawa, ina zan shiga in duba. So insha Allah zan yi bayani yadda mutum zai duba result din nashi. Kafin nan muna roƙon idan kai sabon shigowa ne a wannan channel ka danna mana subscribe, sannan kuma idan kana da tambaya sai ka yi tambaya a comment section domin ƙarin bayani. Mun gode kwarai. Method na farko shine zaka shiga cikin message sai ka yi composing din message, ma'ana ka rubuta message din. So zaka aika ma 55019 tsohuwar number can da aka yi amfani da ita wurin activating na profile code. So zaka rubuta Utme result, then sai ka aika ma 55019 Utme result ne zaka rubuta shi cikin message sai ka aika ma 55019. So immediately ka tura za su dawo maka da result din. So gashi sun rubuta min cewa result din is not available, Utme result not available now. So idan result ɗinka yana available za su turo maka result ɗin. Yanzu da nake ɗaukar bidiyon an saki ta wayanda sun kai on 6 da kuma on 7. So haka za ka duba, idan result ɗin ya hito za su cire naira 50 sai su tura maka result ɗin. Sai kuma option na biyu, idan kana so ka yi amfani da web browser, ma'ana internet kenan, sai ka duba result ɗin naka. So abinda za ka yi sai ka buɗe browser ɗin da kake amfani da ita, maybe Firefox ce ko kuma Google Chrome, duk wadda da kake amfani da ita sai ka buɗe ta. Misali sai mu buɗe Firefox ɗin. So za ka rubuta jam.gov.ng kamar yadda ya hito ana sama, jam.gov.ng. za ka danna shi, za ka rubuta shi amin. In ka rubuta jam.gov.ng sai ka danna enter, ma'ana ka yi searching kenan. So zai buɗe page, zai buɗe ma kamar haka idan kana amfani da waya ne. Sai ka yi scrolling ƙasa, za ka ga jam service website e-facility, jam service website e-facility, sai ka danna shi. So idan ya gama loading za ka ga inda za ka yi checking in result ɗin, ma'ana kamar yanzu waɗanda suka rubuta mock za su iya diba result notification ɗin nasu, ko kuma waɗanda za su yi exam ɗin za su iya diba main jam slip nasu. So kamar haka shi ma idan result ɗin ya hito za ka ga inda za ka yi checking in result ɗin a nan wurin, ko kuma su cire na mock ɗin su sa wannan, ko kuma dai ka gan shi a nan wurin. So a nan wurin za ka gan shi. So misali shi ne nan, sai dai ka danna shi haka. In ka danna shi za ka ga an ce check mock result misali, duk da yake za ka ga check exam result, wannan mock ne, in sun cire shi za ka ga check exam result. Then sai ka sa registration number ɗinka, ko kuma email ko kuma phone number, duk wanda ka sa registration number ko email sai ka sa. Then in ka rubuta misali something like this, sai ka danna check result. So da zaran ka danna check result ɗin zai buɗe ma. So wa'annan su ne hanyoyi biyu da za ka iya diba result ɗin, ko kuma ka zo kafe sai mu diba maka. So wa'annan su ne hanyoyin. Na godiya, mun gode kwarai. Idan kana da tambaya ko kina da tambaya sai ka tambaya a comment section sai mu domin ƙarin bayani. Muna godiya, Allah ya bada sa'a.